Fuel subsidy is gone. In yace fuel subsidy is back, magana ya kare. Ya kare ko bai kare ba? Ya kare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce budget din kasan su kwadi suke so a sayo musu a demokradiyya, kwadi za ka musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi ta domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita, to idan grant ɗinsu suka ce a sayo musu kwaɗi, dole in dai demokaradiyya ka so musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me da ka musu abin da ba shi bane suke so. Jama'a mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane, su masana ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba. Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasar mu. Allah kuma ya kame hannun mabarnatan mu da wawayen mu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya sa waɗannan abubuwa su zo su wuce a cikin aminci. Allah kuma ya saukar mana sauƙi da aminci.